Ministan na haƙo da ruwa, tsafta da kuma gandun daji, Colonel Mai Zama Abdullahi ya soma rangadin nashi a hilin kishin haƙo domin samun wadatar hili na kiwo a garin Zangoriya da ke cikin kwamitin Gangara a Departement Tano. Ministan da tawagashi ya samu cikakkun bayanai akan yadda ake gudanar da aiki a hilin eka 50 wanda ya shahi gari 9 da kuma zanguna 9 tare da haɗa mutane maza da mata mutum 375 wanda kowane mutum zai iya samun fiye da jika 86. ONG EBDS gamsuwa ita ce take zartar da ayyukan a ƙarƙashin jagorancin Projet PG. Minista ya gamsu ya yaba da kuma yadda ake gudanar da wannan aiki. Bayan haka ministan ya zarci mashayar ruwa ta gari da gari da ke garin Guntu duk a cikin kwaminikin ta Gangara mai aiki da sahin rana ga kuma inji na ba da wuta wanda aka yi tanadi. Projet MCF Prozea shine ya ɗauki yaunin wannan aiki wanda ya kashe tsabar kuɗi miliyan 150 da yan kai. A halin yanzu mashayar ruwan tana baiwa gari 4 ruwa masu kumshe da mutum 2,885. Minista a nan ma ya gamsu da wannan aiki tare da jan hankalin al'umma su yi tanadin wannan mashayar ruwa domin a ci ribarta har zuwa gaba. Ziyara ta gaba ta shahi cibiyar ba da ruwa ta sha ta garin Arunguza wanda ma'aikatan suka bayyana ma minista irin matsalolin da ake fuskanta wajen haƙo da ruwa musamman ma a wannan lokaci da muke ciki na zahi wanda abin yake kawo cikas wajen wadatar da al'ummar garin da magaram da ruwan sha. Shi yasa ake nan ana gina wasu forajikin guda 4 domin samun wadatar ta ruwan sha a fuskar garin da magaram. Washe gari sai ministan ya ziyarci shanciye na faɗaɗa babban gandari na noman rani da ke garin Kasamma a kominikin Albarkaram da ke cikin departamakin da magaram ta Kaya. Ƙwararru na ma'aikatar Onaha da kuma ma'aikatar raya gandun daji sun bayyana ma minista halin da ake ciki game da tafiyar aiki. Tuna muku da cewa a wannan gandari ne aka yi bikin soma ayyuka na gina gandari a cikin tsari na shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Chani domin samun wadatar abinci a fuskar ƙasa baki ɗaya. Sai kuma garin Tsamukaka da ke cikin kwaminikin Gafati a Departement Murya. Minista ya ziyarci mashayar ruwa ita ma ta gari da gari wanda take baiwa mutum 15,996 ruwan sha a wasu gari ruwa daban-daban na kwaminikin Gafati ko Laram da kuma da'irar birnin da magaram ta 5 wato Sankem Arindisama Communal kenan tare da amfani da foraji guda 2. Duk dai a game da maganar samar ma al'umma ruwan sha a nan birnin da magaram, ministan ya ziyarci gurin ayyuka na yashe manya-manyan ramuna domin samun dausayi da zai sa kogin ƙasa ya hayo. Minista ya tada ƙwararrun ma'aikatan daga barci na wajen su mai da hankali wajen samun dabaru da za su sa a samu sauƙi game da matsalar ruwan sha a birnin da magaram. Sai kuma komin ta Dogo inda minista Colonel Mai Zama Abdullahi ya ziyarci wani kulob na yara wanda ake koyar musu da kula da yanayi ta hanyar shibka itace da kuma tsaftace gandun daji baki daya a ƙarƙashin inuwar wata ƙungiya da ake ce mata World Vision a wannan lokaci da muke fama da canjin yanayi. Bayan Dogo sai tawagar ta kasance a komin ta Bande a cikin Departement Magariya inda kuma da farko minista ya tantamna da al'umma bisa kan halin da ƙasa take ciki musamman ma maganar gudunmuwar da ɗan ƙasa ya kamata wajen iyaucin ƙasa tare da neman shimfiɗa zaman lahiya da kwanciyar hankali a wannan lokaci da muke ciki. Kahin ya bar Bande, minista ya ziyarci wani kanti inda ake sarrafa zumuwa tare da bada wato ƙarhi wajen abin da ya shahi sayar da irin albarkatu wanda muke ƙirƙira su ko kuma muke sarrafa su a gida. Ministan ya kammala ziyartar nashi a fuskar jihar da magaram a hilin ayyuka na ɗarme tudunne bisa kan abin da ya shahi yaƙi da hamada a garin Kubule da ke cikin kominikin Bune a Departement Gure. ONG Radek tallafi ita ce take zartar da wannan aiki tare da zuba kuɗi zunzulutu na Projet PG. Gurin da aka sa a gaba shine ɗarme tudunne domin kare wani kwari da al'umma take gudanar da ayyuka na noman rani. A nan ayyukan sun shafi mutum 323.
A ko'ina ministan ya kasance yana isar ma al'umma gaisuwa da kuma godiya ta shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Chani da kuma gaisuwa ta Firaminista Ali Muhammad Lamine Zen. Kuma yana kira ga al'umma da su ci gaba da kawo nasu goyon baya zuwa ga sabbin hukumomi tare da kawo gudunmuwa da addu'o'i da fatan Allah ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali a fuskar ƙasar mu baki ɗaya. Ma'aikatar ministan tsaron ƙasa ta kira wani taron manema labarai a ranar jiya domin yin bayani akan wani tsari da ta yi na ɗaukar sabbin sojoji masu ɗimbin yawa, wannan kuwa domin tunkara mayyan ƙalubalai na tsaro da ƙasar nan tamu ta Nijar ke fuskanta. Da yake yi wa manema labaran bayani, Colonel Major Munkaila Sufiyani, babban darakta a ma'aikatar ministan tsaron, ya ce a shekarar ta bana ma'aikatar tasu za ta ɗau sabbin sojoji 10,000 waɗanda galibinsu za a zuba su cikin wata sabuwar runduna da hukumomin koli na kasar nan suka kafa domin ba da kariya ga wasu muhimman wurare da kuma taimakawa ga ayyukan ci gaban kasa. Daga cikin muhimman wuraren da waɗannan sojojin wannan runduna za su ba kariya ta tsaro sun hada da wuraren bincike da haƙar ma'adinai kamar irin su zinariya, uranium, man fetur da kamfanin CNPC mai haƙar man fetur din da matatan man da magaram Soraz, haka zalika da bututun fitar da ɗanyen mai don saida ma kasashen waje da shi da dai sauran wasu muhimman wurare masu daraja. Sannan game da ayyukan ci gaban ƙasa, akwai wuraren da gwamnatin ƙasar nan ta ware don gudanar da aikin noman gandari da zumar samar da wadatar abinci, kana kuma da samar da tsaro ga hanyoyin shigowa da fitar da kayayyaki a ƙasashen waje. Saboda idan jama'a ba su manta ba, tun da ƙasar mu ta shiga cikin wannan halin na kakani kayi sakamakon takunkumin da ƙungiyar sai da yawo ta sa mata, ma'ana aka rihe iyakanmu da ƙasar Benin inda muke shigowa da kayayyaki da sauki a can baya, to a yanzu dole muka koma bi ta ƙasa Togo inda ake shigowa Burkina Faso domin shigo da kayayyaki. To sai ya zamanto wannan yanki a halin da yake ciki na rashin tsaro, dole sai jami'an tsaro sojoji na Nijar da na ƙasar ta Burkina Faso sun yoma waɗannan kayayyaki rakiya na masarufi domin su samu su shigo cikin ƙasar Nijar. To domin ba ire-iren wannan aiki kariyar da ta dace ne ake ganin wannan sabuwar runduna da aka kafa za ta taimaka ka'in da na'in don gudanar da aikin yadda ya kamata. Haka zalika akwai waɗansu sabbin wurare irin su cibiyar nan da gwamnatin ta kafa domin kera wato harsasai na yaƙi ko kuma yin tufafin soja da kuma kera kusoshin gyaran motocin sojoji da dai sauransu. Kaɗan kenan daga cikin ire-iren muhimman wurare ko kuma ayyukan da ita wannan sabuwar runduna za ta yi ta fannin ba da kariya da kuma taimakawa ga ayyukan ci gaban ƙasa. Duk da yana cikin birnin